Ni ne bokan da na sa a kawo min idon ɗan adam zan masa asiri da shi. Alhamdulillah, jami'an tsaro sun yi nasarar kama wanda ya sanadiyar sa a je a ciro idon ɗan adam a kawo mai. In ba ku manta ba, a kafafen yaɗa labarai na social media akwai wani labari da ke yawo wanda ke nuni da wani ya kwakula idon wani yaro ƙarami hagu da dama. A halin da ake ciki yanzu, bisa dagewa da jajircewa da mai da hankali irin ta jami'an tsaro na 'yan sanda, sun yi nasarar kama har wanda ya sa a kwakulo wannan ido, inda ake tambayarsa shin kai kasa a kawo maka idon ɗan adam, yake cewa tabbas ni ne, amma na ce ya kawo min idon ne ban tunanin zai iya kawo min idon ɗan adam ba. Haka zalika na kuma sa shi ya wannan aiki ne saboda in ci kuɗaɗensa don al'amari na akan ƙarya na gina sa. Sun dai faɗi abubuwa da dama waɗanda muke so mu sanar da ku a halin da ake ciki yanzu. Shi kuma yaron da suka wulla a cikin wannan irin yanayi mai duhu, yana nan an ci gaba da kulawa da shi domin ya samu lafiya. Mutane da dama sun yi tar da Allah wadai da wannan mugun abu. Za dai mu sa muku cikakken bidiyo domin ku je ku ga kaf abin da ke faruwa. Kafin mu ci gaba da wannan bidiyo, idan yau ne zuwanku na farko a cikin wannan tasha, ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Haka zalika wannan bidiyo da kuke kallo ku danna mana alamar like a kansa. Boka ne kai? Ni ne, na dan jinyan masu rashin lafiya. Shekara nawa kake wannan jinya? Wannan zai kai 40. 40 kana wannan aiki? Eh. So me yasa ka ce mishi ya je ya kawo idon mutum? To, da na gan kudin shi shine na yi mashi kariya kamun in samu kafce kudinsa. Kudin shi? Nawa ka ce mishi ya kawo? 30. 30? Amma ya kawo maka idon ai, don wannan idon kamar daga wurin bai kai wurina ba. Bai kai wurin ka ba idon? Amma ka jima kana tunda aikin ka kenan, mutane nawa ne suka kawo maka parts na mutane? Ban taba kama da wani part nan ba. Wanda na gan kudin shine na ce ya nemi hanya in ya samu ya kawo koyi, amma ba taba gan. Kariya ne don samun in ci kudin si. Don yawa. Nawa ne kudin? 30,000. 30,000? Da bakwai. Na ido din ne 30,000, don ya ce ka mishi ya kai su. Ga ɗaya 7,000, ɗaya 30,000. A tati. Na uku na idon nawa ka ce? Babu. Baka ce mishi kawo na? Okay. Me yasa zaka mishi ƙarya ka ce mishi ya je ya kawo idon mutum, kuma amma ka san cewa lalle zai kawo maka wannan idon? Yadda na faɗa wannan na gan kaman ba zai ji ba, don zai yi wahala samu wannan ne in ci kudin sa kawai. Bai zaman zai kawo ba. Kuna communicating da shi lokacin da ya samo idon, ya kira ka ya maka ya bai same ni ba, sai su yi da wannan ne ba sani. Dama ka saba ce mutane sun kawo maka aiki su kawo wani jiki da mutum ne, ana musu irin wannan ƙarya? Sai a kawo. To wannan ne ya gan kudin sa ne. Shi yasa ka mishi ƙarya? Yawwa don in karba kudin kawai. Amma ka ce jinya kake yi kuma kana yin bente, gashi an ce kana yin bente, kuma ai wannan ba jinya ba. Saya benten na fannin jifa ko an maka allura an jefe ka da allura ba zai kawo ka. Bentena kenan. Me yasa wanda kai na farko bai yi aiki ba? To. So biyu da kai bai yi aiki ba. To ya kamata shi ma ya gane wurin ba gaskiya kenan. Amma ya sake zuwa da to zai kama kudi zan kine. Kenan yanzu na fahimci ka dun aikin da kake yi na ƙarya ne. ne. Wani gefe da kyau, ka san jinya sa ne. Amma na ƙaryan ya fi yawa. To mu ba su bogaye kamar karya ya fi yawa gaskiya. Ba zan boye ba. Don mu samu ci kudi ba. Wani zai baka yi maka amfani, wani ba zai baka yi maka amfani. Maganin jini ne, ina bin jini ne mutum ne. Watakila na baka bai yi kyau ba, na ba ma matan na zai masa amfani. Sai ka ce naka bai yi kyau ba, amma halin jini ne bai hadu ba. Ko ba haka ba? Yawwa. Na ka koyi sana'an nan? Wannan tushen kakanninmu ne. Gadon itacen gargajiya jinya ana zuwa mana har gida. Yanzu wa gari ya waya. A kullum a kowace rana ana cewa kowa ya tsaya ya aikata abin da zai zame mai mafita a rayuwa. Amma mafi yawanci za ku ga a halin da ake ciki yanzu mutane an karkata a ƙaunar duniya. Ƙaunar duniya kuma babu inda yake wulla mutum face mahallaka, ma'ana zai lalata maka rayuwa. Ita wannan duniya wadda muke ƙauna ba mu san da cewa shin ba za ta taɓa isan mu ba?
yaki halak yaki haram da muke domin mu rayu a cikin jin daɗi, wanda wani zai iya jefa wani a cikin wani irin tashin hankalin muddin shi zai ji daɗi, kamar dai yadda wannan bayan Allah suka aikata wannan abu. Wannan tashin hankali da ya faru ya yi sanadiyar sa wasu da dama ƙara gudun duniya, sakamakon yadda za ka ga idan an kama mutum yana shiga wani irin yanayi, ma'ana za ka ga mutum ya koma tamkar abin tausayi, yadda ka san ba shi ya aikata wannan mugun abu ba. A kullum ana jan hankalin masu aikata mugun abu akan ku daina aikata mugun abu, sam baya haifar da ɗa mai ido, ma'ana babu ta yadda za a yi ka zaɓi rayuwa wata kala wadda ta saba ma shari'a kai tunanin za ka ɓille, kai tunanin za ka samu nasara a cikinta. Wannan yaro ƙarami gabaki ɗayan sun tsaida mai rayuwa cak, sun sa shi a cikin wani irin yanayi. In ba ku manta ba, a bidiyon farko da muka kawo muku wanda ake ma wancan tambaya wanda ya kwakula idan aka ce shin ka yi aure, ya ce i na yi aure. Shin kana da mata, yake cewa i ina da mata. Shin kana da ɗa, ya ce i ina da ɗa. Sai jami'an tsaro suke tambayarsa, yanzu fi sabilillah in tambaye ka, idan aka yi ma ɗanka haka kawai ka zo ka idda wani ya kwantar da ɗanka ya kwakule mai idanu kamar yadda kwakula ɗan wasu, idan ɗan wasu, za ka ji daɗi? Yake cewa a zahirin gaskiya ba zan ji daɗi ba. Kun ga kenan babu wanda zai so a yi mai ko a yi manasa. Duk wani mugun abu da ka san ka aikata ma wani, shi ma yana da ahali waɗanda ba za su ji daɗin wannan abu da ya faru da shi ba. Haka zalika akan kowane al'amari yana da kyau mu riƙa sa Allah gaba, mu ji tsoron Allah. Wannan duniya da muke nema ba wani abu bace a wajen Allah, mu tashi mu nema mu roki Allah ya bamu, idan da rabon za mu samu. Duk dabarunka, duk aikata mugun abinka, duk shirkarka, duk yadda za ka koma, ko me za ka yi, idan ba a yi so za ka yi arzikin ba, wallahi ba ka yin sa. Garin ƙoƙarin ma ka je ka ce za ka yi arzikin, can za ka iya faɗa ma wani abin ka mutu, ko kuma ka je ka aikata wani abin wanda zai sanadiyya a killace ka, a wulla ka zuwa gidan gyaran hali na ma har abada. Ana samun irin haka sosan gaske, shine dalilin da yasa a kullum ake jan hankalin mutane akan neman duniya ta kowace fuska ba namu bane, mu tsaya mu nemi duniya in ita muke so a wajen Allah. Wannan duniyar gabaki ɗayanta ba komai bane, da Allah subhanahu wata'ala zai ɗauke ta ya miƙa ma mutum ɗaya a cikin arzikinsa, bai ragu da komai ba, dan wannan duniyar ma a wajensa ba bakin komai take ba. Amma a halin da ake ciki yanzu, saboda yadda ake son duniyar, wani gani yake ma tamkar ubangiji bai iya bashi, sai yayi wata shirka, yayi wani kulumboto, yayi wasu abubuwan sannan zai samu kuɗi, kuma ba haka bane. Zuciyarmu ce da muka lalata tauhidinmu. Haka zalika muka fada a cikin wata irin rayuwa wanda dalilin ta ne yasa muke ta fadawa cikin bala'o'i kala-kala. Da an hita cikin wannan bala'in za ku ga an fada cikin wancan, da an hita cikin wancan za a fada cikin wancan. Ka'ida dama haka al'amari yake. A duk lokacin da aka lalace to masifu za su yi yawa. A duk lokacin da aka ba Allah, masifu za su ƙara yawaita. To halin da muke ciki yanzu kenan. Wallahi mutane mu ji tsoron Allah. Duk kwanan duniya muna ƙara tunkara ƙarshen mu ne, daga radda aka haife ka shikenan zaka fara rage kwanakinka. Kai a ganin ka girma kake, amma a zahiran gaskiya kana kusantar mutuwarka. Ko shekara 100 zaka yi, daga radda aka haife ka, in ka kwana ka ci kwana ɗaya. Haka zalika in agogo ya kyafta, ma'ana second, wannan second ɗin ya wuce har abada ya tafi kenan. Idan awa ta wuce ko minti ko me ya wuce a rayuwa, babu wani abu mai darajar lokaci. To wannan lokacin da muke ci, mu tsaya mu aikata abin da zai zame mana mafita. Kada mu kuskura garin ƙaunar duniya, san tara duniya, mai tunanin kawai duniyar muke son mu tara, mai taɓanatar da lokacinmu a banza, sai lokacin da lokaci ya ƙure mana sannan za mu farga mu ce mun tuba ko za mu yi wani abu. Akwai lokacin da tubar ka ba ta da wani amfani. A duniya ake tuba, da ka mutu ba tuba. Kana mutuwa kawai abin da za a tambaye ka shine me ka aikata. Shin alkhairi ka shuka ko tsiya? Idan ka shuka tsiya a nan duniya, kada kai tunanin wai can za a ce ga alkhairi girba. Kwashi alkhairi, a'a wallahi ƙarya kake. Muddin ka kuskura a nan duniya ka tafka tsiya, ka aikata abin da ba shi kenan ba, to idan ka je can babu ta yadda za a yi ka ga abin da kake so. Ba zai yiwu ba a nan duniya ka gina kanka, ka cuci al'umma, ka aikata mugun abu, ka wulla mutane da dama a cikin bala'i da tashin hankali, kai tunanin wai ka je lahira kuma can za ka ga yadda kake so. Waye kai waye? Babu ta yadda za a yi ka ce yadda kake so haka za ka gani. Ka aikata alkhairi tun kana da dama, kafin damar ta kwace ma. Duk wani wanda ya aikata mugun abu akwai ranar da na sani da ke zuwa mai a rayuwarsa, shine radda ya mutu. Ta ranar da ka mutu kake fuskantar kalubale, daga wannan lokacin zaka fara nadama akan rayuwar da ka aikata. Zaka so dama za a baka dama ka dawo duniya, sai dai kuma duk wanda ya tafi kenan. Tun ka san zaka mutu, kai ka sani, kowa ya sani,
to tun kan ka mutu ka tsaya ka aikata abin da idan ka mutu zai amfane ka. Idan ka kuskura ka gina rayuwarka akan shuka tsiya, shuka shari, san duniya, tara duniya, ƙarshe haka za ka mutu duniya ba ta ishe ka ba, ba ta taru ba. Duk abin da in za a baka kaf a ce yanzu kai kake mulkin duniya, wallahi zuciyar ɗan adam abin ba zai ishe ta ba. Haka zuciya take, shi ɗan adam babu ta yadda za a ce al'amari ya ishe sa, kawai babu yadda muka iya haka zukatanmu suke. Allah ya kyauta. Haka zalika Allah ya ƙara shige mana gaba. Waɗanda suka aikata wannan abu kuma ana nan za a hukunta su daidai da irin abin da suka aikata. Bayan kuma wannan yaron da suka wulla a cikin wannan tashin hankali, Allah ka ba su lafiya. A nan za mu dakata da waɗannan rahotanni a wannan lokaci. Wannan jin hankali da muka yi, Allah Ubangiji ya sa ya zama mai amfani ga al'umma. Kafin mu kai ƙarshen wannan bidiyo, kamar yadda muka gaya muku tun a farkon bidiyo, idan yau ne zuwanku na farko a cikin wannan tasha, muka ce ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Haka zalika wannan bidiyo da kuke kallo, ku danna mana alamar like a kansa. Muna tare da ku a kowane lokaci.